cin nan na ci yanzu. Kai ba za ka ci nan ba. Wai daga wasa sai mutum ya hausa ma abu rayuwar nan a hankali dan Allah. A dinga shan ragowar ruwa alola. Wato ainihin ku subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman.